idan karkata ta haka juya. Mun gani haka nan da ka juya waya ba tare da ka bata masa ka ta juya. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wata hanya wanda za ku magance wata matsala wadda a wajen wasu ba matsala ba ce, amma abu ne na ilimi. Idan kai ka sani to wani bai sani ba. Saboda haka na ga ya dace in nuna muku yadda ake magance wannan matsala a wayar Android. Amma kafin nuna muku abin da nake nufi da yadda ake yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar na farko ko ka manta ba kai mana subscribe ba, to da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma to ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya to sai kai mana comment, insha Allah za mu baka ansa. Kamar yadda na gaya muku cewa wata matsala ce zan nuna muku a cikin wayar Android, amma ba wai ya kasance matsala ba ne, domin su kamfani su suka kirkiro wannan abu da kansu saboda ya amfani wasu. Akwai wasu lokuta wanda cewa idan kana ra'ayin kai wani abu dole kana buƙatan kai haka. To menene wannan abin da nake so nuna muku? So da yawa wani lokaci kana cikin amfani da wayanka, da zaran ka juya ta sai ga ta juya, kana haka nan kawai ta rika juya kanta da kanta. Misali, to abin da nake so nuna muku shine abin da kawai zaka yi ka magance wannan matsalan. Kun ga misali, zaka janyo wayar, zaka janyo wannan ɗinka ƙasa haka. Idan ka janyo sai ka sake janyo shi kamar haka. Ga wani wuri ne da aka rubuta rotating, sai ka zo ka danna akan shi. Kun gan shi nan gurin gashi nan. Zaka zo ka kunna nan gurin. Ku lura da abin da nake nufi. Misali, kun ga yanzu ba tana haka ba, idan karkata ta haka juya. Kun gani haka nan da ka juya waya ba tare da ka bata masa ka ta juya ta maka wannan. Duk abin da kake da zaran ka shiga sai ka ga tana juya maka. To kun gani ba kowa ne yake da bata, wani bai san ta yanda zai gyara wannan matsalar ba. Kun gani kamar haka, wani bai san ya zai kai hana wannan abun ya rika juyawa ba, wasu san sani. To idan ka sani ba lalle bane wani ma ya sani. Shi yasa na ga ya dace in nuna maka yanda za ka yi ka magance wannan matsala. Idan ya kasance wannan bidiyon ya burge ka, to sai ka danna mana like, kai mana share, ka tura ma abokanka. Sannan idan kana so ka dakatar da shi, nan da yanda nuna maka haka zaka janyo ƙasa wurin, sai ka zo ka danne shi, ka cire mai wannan alama. Shikenan yanzu da zarar duk yanda ka juye wayar ka ba za ta motsa ba, ka kashe wannan matsalar kenan. Saboda haka kada ku manta ku yi mana subscribe, ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ku yaɗa bidiyon a social media gaba ɗaya. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya to ku yi mana comment, insha Allah za mu